Barkan ku dai, sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi magana ne akan rayuwa, inda rayuwa yake canjawa. Za ka iya ganin ka samu dama, za ka iya yin duk abin da kake so ka yi. Amma abin da ya kamata ka duba shine rayuwa haka yake, yana ɗaya daga cikin kyawun rayuwa. Kowa a rayuwa yana samun dama. Yau za ka samu dama, wani lokaci kuma daman zai barka, zai zo gurin waɗansu daban. Lokacin da kake da dama akwai waɗansu kuma wanda lokacin ba su bane suke da dama, lokacin suna cikin wahala. To yana da kyau a ce muna amfani da damar mu, muna kokari muna taimakon mutane. Idan muna amfani da damar mu muna wulakanta mutane, to akwai lokacin da daman zai fita a hannun mu, waɗansu kuma daman zai shiga musu, a lokacin su kuma za su mana abin da muka musu. To mu yi kokari lokacin da muke da dama, mu yi kokari muna taimakawa mutane. To a lokacin mu kuma, lokacin da dama ya fita daga hannun mu ma za a taimaka mana. Zai yi wa kana tunanin kana da kuɗi sosai ko ka samu wani matsayin da za ka yi don abin da ke so kai. Ka tuna ka yi amfani da wannan abin ne ka yi taimako. Amma in ka yi amfani da shi ka wulakanta mutane, akwai lokacin da damar da zai fita hannunka, kai ma za ka ga abin da kai. A lokacin da za ka san zafin da ka sa mutane suka ji, ko kuma ka san daɗin da ka sa mutane suka ji. Rayuwa haka yake, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar mu, mu ga mun tabbatar mun yaɗa zaman lafiya, mun yaɗa kirki da farin ciki.